Assalamu alaikum ya ku ƴan uwa musulmai akan irin wa'annan askosh masu aje dada ina kuma da dadai kansu yan fairar ma da suke a ƴan faira ai dadar yan ta fairar shehu kido masu ta shehu ce wannan shi ma dada ta shehu a wannan ta iskanci shi shehu ina ga yana da dada. wannan ta shehun iskanci yayi dada eh Shi shehu yana da dada. ai kai baka san dada ba To bai dada. dada daban ce wannan tasu daban namu daban to abu na kan Duk da ba sunan ta dada. akan Ah, gaba yi amma ta za a ka akwai bambanci A in koyi za su yi da shehu idan su gaji Akwai sai bambanci. sannan sai su. To kai yanzu da na taɓa ganin hotonka da dada a kanka. Eh. Assalamu alaikum jama'a masu buƙatar ci gaban wannan fim sai su yi mana comment su danna mana subscribing za su ji ci gaban shi insha Allah. Wannan dai bawan Allah cikakken ɗan faira ne ɗan ainihin ɗan asalin faira ne yana so ya buɗe mana faira saboda jama'a su daina zagin sa a gari. To masu buƙatar ci gabansa sai su danna mana subscribing su yi mana comment su danna mana like insha Allah za su